ashe dai ashe dai ashe dai ashe dai ashe dai da akwai labari ashe da akwai sauran labari ashe dai ashe dai ashe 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 dai ashe dai ashe dai da akwai labari akwai labari da akwai sauran labari. Lallai bikin akwai manyan mata, dole mu mayar yau da buɗe jakata. mu je mu maraɗi ana jiran mu idan mai kaya sai ya ɗauka mu kaura na san a yau kiɗan gambo yau ga wani mai yana cikin dambo ma'ana ango amarya zan wayabo tun da dai Allahu ya nufin mu gamo da na zo ina amarya har ango sarki Allah ka tsare kaza da cin dango sai kiɗa ya kai kiɗa ake tako tunda na ga rawa ba a yin ta ba tako shashagide amarya shashagide mu gani mai da jikinki na kwagwa amarya tun da jikinki da ƙwari babban kare amarya kafin ki so ba sai ki tuba Shashagide amarya shashagide mu gani, mai da jikinki na kwakwa amarya tun da jikinki da ƙwari. Babban kare amarya kafin ki so ba sai ki tuba. musu bawo MZ zina leko ni taron bikin ku ne na tako na ji an ce wata ta taka katako ni dai fata nake ginin yayi karko tunda ba arfi na ji sai da katako lalle ranar farin ciki ce ta iso dan ne kamshi nake fajiya doso gyara da amarya nan ta taso a saitin angon ta gata nan ta doso yau ruwa mai zafi akan wuta ya taso yau ranar babu coge ne tunda kun ji kiɗan babu kwange ne ga wasu can aikin su leke ne na san zuwa nan nasu gulma ne to don haka ma nuna farin cikin ki amarya Shashagide amarya shashagide mu gani, mai da jikinki na kwakwa amarya tun da jikinki da ƙwari. Babban kare amarya kafin ki so ba sai ki tuba. Taka amarya mai halin girma, dubo angon ki ya dage shi ma. ke amarya ga shawara ki za ki ji daɗi in komai in za ki yi ki dan ya ji daɗi kin san kiyo daban da mata ba haɗi ni na san asalin kan turi ke yanzu duniya ta yi daɗi kin san gyaɗa akwai ta da gardi godewar biye miki buɗi amarya amarya Shashagide amarya shashagide mu gani, mai da jikinki na kwakwa amarya tun da jikinki da ƙwari. Babban kare amarya kafin ki so ba sai ki tuba. dubo soyayya ta da uwa an zo taki na ƙarshen shakuwa amma aure yakan saka ai rabuwa aure kenan yana kan kowa domin ta nan muke da ƙaruwa bari ma amarya share wannan ga shawarar zaman aure babu canjin fata cikin aure babu nuna saurin fushi zaman aure kar ki nuna bakin nufi sirrin aure duk abin da ya so ki yi masa shine aure ki tsafta a cikin jikinki na daure aure ki tsaftace ɗaki cikin gidan yin ki share